Alhamdulillah yanzu an kama wannan shahararren ɗan ta'addan da ya addabi yankin na Sokoto zuwa Zamfara. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Fasaha Express TV. To dan Allah in dai wannan shine zuwanka na farko ka daure ka dangula mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu kuma a kan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu da kuke yi mai albarka. To mai sauraro yanzu an yi ram da wannan babban ɗan ta'addan da ya addabi wannan yankin na Zamfara zuwa Sokoto. Wannan ɗan ta'adda ya daɗe yana ta'addanci a wannan yanki yadda ya addabi al'umma da dama a wannan ɓangare. Ya kashe mutane ba adadi a wannan yankin na Zamfara zuwa Sokoto wanda har yanzu yankin suna kuka ga wannan babban ɗan ta'adda. Saboda wannan ɗan ta'addan shine nan wanda ya yi ƙulla manakisa a wannan yanki ake ta kashe musulmai da sauran al'umma da suke wannan yanki da manoma kakaf. To mai sauraro domin samun cikakken wannan bidiyon shahararren wannan ɗan ta'adda sai ka biyo mu a wannan tasha tamu domin dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakken wannan bidiyo da zamu wallafa a wannan tasha tamu mai suna Fasaha Express TV. To mai sauraro godiya ta musamman ga masu sauraron mu a koda yaushe. Kuma za ku iya turo mana saƙonku ta hanyar yi wa bidiyon mu comment, amma kar ku manta in dai baƙi ne ku a wannan tasha ku dangwala mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Godiya ta musamman ga masu sauraron mu a koda yaushe.